Shekarar bana ta zarta ta bara, inda babu ƙasa ake gardamar kowa. Masu iya magana na cewa a san mutum a san cinikinsa. Ina matasan jihar Sokoto, lungu da sako, birni da ƙauye ga wata damar ta sake dawowa. Domin kuwa Canary Global Resources tare da Asia Foundation gami da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Sokoto sun sake fitowa da wata gasar tsere wadda aka fi sani da Marathon. Gasar ta bana an shirya ta ne akan rukuna guda uku. Gasar tseren kewaye kofofin garin Sokoto, sai kuma gasar tseren ƙananan yara 'yan kimanin shekaru 4 zuwa 12 mai tsawon kilomita 1. A yi yau ayi gobe jibira ya gaza, kazalika akwai gasar zagayen sabon garin Sokoto wanda ke da tsawon kilomita 20. Ga masu niyyar shiga ɗaya daga cikin rukunan da aka ambata na wannan gasar, za su iya garzayawa a Giginya Memorial Stadium, ofishin Facility Manager domin su samu fom ɗin shiga wannan gasar akan kuɗi Naira 2,000 kacal. Haka kuma za ku iya sayan fom ɗinku a ko'ina kuke a cikin faɗin duniya ta shafinmu na yanar gizo mai adireshi kamar haka. Wato www.sokotomarathon.com. Shafin namu na yanar gizo an tsara shi ne a hikimomin da za su sauƙaƙa wa al'umma wajen yin rijistar shiga wannan gasar ta hanyar wayoyin salularsu ko ta amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ga hanyoyin da za a bi a takaice. Za ka rubuta adireshin mu a kan browser kamar haka www.sokotomarathon.com. A shafin farko za ka ga alamar agogo mai kidan kwanuka, awowi, mintuna da daƙiƙan da suka rage kafin a yi wannan gasar. A gefen hagu kuma za ka ga inda aka rubuta Register Now, ma'ana a nan ne za ka yi rajista ka samu lambar fafatawa a cikin rukunin da za ka zaɓa. Za ka fara rubuta sunanka, sai sunan da kake so a kira ka da shi, sai lambar wayarka ka kammala da saka ƙasarka ta asali. Jinsinka da kuma rukunin da za ka yi rajista a cikin rukunai uku da muka ambata a baya, sannan ka latsa alamar Continue don ci gaba. A cikin shafi na biyu ne za ka cika sauran bayanai kamar shekarun haihuwa, adireshin da kake zaune da lambar wayar magaishinka wanda za a tuntuɓa idan wani abu da ba a fata ya faru. Sai ka saka lambobin tsaro waɗanda kwamfuta ke kirkirawa duk wanda zai yi rijista. Daga nan sai kai klikin a cikin wannan gidan alamun kayar duk sharuɗan da aka gindaya maka. Mataki na kusa da na ƙarshe shine biyan kuɗin rijista Naira 2,000 kacal waɗanda za ka iya biya ta hanyar transfer daga asusun ajiyarka. Idan haka ka zaɓa, za ka latsa inda aka rubuta Pay via Transfer. Shafi na ƙarshe da zai buɗe maka shine ya ƙunshi inda za ka saka kuɗinka. A bankin Jaiz, asusu mai suna Sokoto Marathon mai lamba kamar haka: 000-7363480. Da ka tura kuɗin, sai ka ɗauki shaidar biya ka kira ko ka tura zuwa ga ɗaya daga cikin waɗannan lambobin. 070-303-3637 ko kuma 080-400-005500. Idan aka tantance biyan da ka yi, za a tanadar maka da duk abubuwan da ya kamata. Za a kira ka a hannunta maka su kafin lokacin soma wannan gasar. Kar ka bari a baka labari, kai dai hanzarta domin samun naka fam kai tsaye, kai har ma ka sayawa 'yan uwa da abokan arziki. Kada ka bari a baka labari, gasar tsere na jiranka. Allah da ba mai rabu sa'a. Amin.